Rafina shine Barcelona. Mun daɗe da gane wannan. Ba mu da zuciya kamar Rafina. Ai mu yau muna cikin alkhairi dumu saboda mu yau wannan daren ta mana daɗi. Atlético Madrid sun mana abin da ba mu taɓa tunani ba. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba mutuwa aka yi. Sunan ka da kuma kungiya. To da sunana farko dai sunana Ahmad. Ina nan Katuru Road Badarawa. Wani kungiya? Ina kungiyar Barcelona. To yau gashi kun ɗiba kaya a hannun Atlético Madrid kun biya bashi. Dole ne bashi ma yanzu za a biya ta dai. Amma dai su ma definitely ai din sun ci mu yanzu ba wani damuwa bane. Da mun saba dukan su. To yanzu ne dai suka samu dama saboda yanayin team din ba defense ba tsakiya da manager ne kawai. Gashi gaban mu wanda muke ji da shi kuma baya nan yana injury. To ana taba dan Yamal kuma Barcelona kun ce Yamal shine Barcelona kuma gashi ai Rafina shine Barcelona. Mun daɗe da gane wannan. Ba mu da zuciya kamar Rafina. Saboda Rafina shine team din mu. In ana cin mu yanda yake sa mind yanda yake nuna zuciya shine yake amma Yamal wani lokacin bai sa zuciya da dama sosai. Amma Rafina shine team din. Amma wannan wasan waye matsalar? To wannan wasan ma kawai dai ba a magana. Ko rashin Pedri da Rafina da Rashford ne? Ai dole ta nuna ne rashin ukun nan ma dole akwai damuwa ai. Rashin naga yan Madrid yau sun zo sun tarba ka sai ka koma dinki dole ne ai dama in dama ta ki sai a koma hagwaye. Da suka tarba a can sai ce to bari mu koma mu rike sana'ar mu ci gaba buga ta ya zamu sun da wasa da an riga an ci mu. Farko zan san cikakken sunanka da kuma kungiya. Yawa sunana Alhamis Abdulaziz wanda aka fi sani da Barde. Na ni kuma cikakken dan kungiyar Real Madrid ne babban supporter ne ni. To yau na kun zo kun tarba Barcelona. Ai mu yau muna cikin alkhairi dumu saboda mu yau wannan daren ta mana daɗi. Atlético Madrid sun mana abin da ba mu taɓa tunani ba saboda mu yau gaskiya kai za mu kwanan farin ciki ina gaya ma gaskiya. To sun ce Yamal shine Barcelona kuma yau Yamal na ciki. Ai mu Yamal tintini muka aje shi a gefe mun gane cewa bai da amfani mu yanzu ba ma tsoron Yamal ai waye Yamal ai dama suka ce mana wai akwai Yamal muka ce to shikenan za a gani ai ranan ƙarya ba bai cibi kuma gashi ranan yau ta zo kuma an buga kuma mun gani kuma gashi ba a samu nasara ba to ga Yamal din na ciki ba abin da ya buga. To baka ganin Barcelona su ma sun muku wankan bugun su karan Lagos. To wani ma musu ai wannan season din da kake gani mu muka fara musu 2-1 suka zo suka mana 3-2 to kaga ai an yi wannan kenan ko dai Musa Abbas Hayatuddin ni cikakken dan kungiyar kwallon kafa ta Madrid. To yau gashi kun zo kun tarba ma Barcelona naga har yanzu ka rike baya kana kallo wallahi ba sai ishe gaba ne. To da farko dai zan fara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ba mutuwa aka yi ba amma still dai zamu musu addu'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan dai ana nan ana 4-0 gaskiya Barcelona sun sha kashi kuɗa ake kuma an ba su red card kuma da alamun Allah yadda zai iya kaiwa 6 da yardan ubangiji. Mu dama yan Barcelona muna so ne yau mu ga ƙarshen ƙaryansu. An ci mu 5-2 sai ka matso. An ci mu 5-2 sun zo suna ta mana ihu mu yan Madrid to sai gashi yau a first half kadai aka ci su ƙwallo 4.